abu na hudu shine duniya ka kiyayi sannu-sannu. Abinda ka san aikin arziki ne na kirki ne ba ka yi, kawai ka fara yi. Karka yadda ka sa ma duniya lokaci. Iwai da ka shiga makaranta ka ce to yanzu in kai ritaya za ka fara karatu, ka je kawai ka shiga makaranta. Ba ka kiyamun laili, kawai ka tashi ka fara, ka tashi ka fara. Sigari kake sha, ka daina, kawai ka daina, ka daina, ka daina. In kana so kar duniya ta yaudare ka, to kar kuma ka dinga sa mata lokaci akan aikin alkhairi ko aikin barna. Ka ce sai lokaci kaza za ka bar kaza, to za a ɗauki kafanka. Aikin alkhairi ne ka ce sai lokaci kaza za ka yi? A'a. Jama'a muna fahimta? In dai yaudarar ta ne, ka kiyaye waɗannan ababa. Na farko ka zama a ankare da me ya kawo ka duniya. Kar ka yi sakaci. Na biyu ka zama a ankare, in za a ɗauke ka a cikinta ba za a baka notice ba. Ka zama a ankare, ka zama a ankare. Kar ka yadda ka dinga sa lokaci irin lokacin da kai kanka baka san makomarsa ba. Kar ka dinga tada hankalinka a rayuwa. Wannan tada hankalin, doctor, shi ke sa ka ga mutane suna kashe 'yan uwansu. Sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Makaranta ce ya ware sai ya kai 'ya'yansa makarantar. Wannan zai sa ya ɗebi dukiyar jama'a a ofis. Ka sa 'ya'yanka a makaranta, an koro su ba kuɗin makaranta, an koro su yanzu kuɗin makaranta 300,000 ba shi a kanka. Ka cire su ka kai su daidai da ƙarfin ka mana. Don me za ka dinga ɗaga hankalinka? Don me za ka dinga ɗaga hankalinka? Wannan makarantar ya tabbata ba ka da ƙarfin sa 'ya'yanka. Ka duba daidai da ƙarfinka ka sa su ka zauna lafiya. Yaushe za ka bari ana gaya maka magana, ana koran 'ya'yanka, ana ma kaza, ana ma kaza. Kaga kai ne kake so ka daga hankalinka da kanka.